Malawao, Kombe, Ai, B, Hajapa Malapa, Nagode. What's up, everybody? Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. To ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. To ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. To ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. To ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. To ku gaya musu muna zuwa. Mun yo tashi kaman tsuntsuwa, labari kawai zai tafasuwa. Tafasuwa, labari kawai zai tafasuwa. Ikon lillahi ba mamaki, yau shawarma gobe garin kwaki. Abu mai kyau ya fi gaban tsaki. Gaban tsaki. Sabon sarki kuma ya fito, labari yau na karkarkato. BAB ne faɗan Sokoto. Dan Sokoto. Yau zancen ya fi gaban wasa. Hausawa suna suke da masa, Larabawa ko sai dai gurasa. Sai dai gurasa. Da yawa wasu na son waka ta, abin rabo ne ka basu kata. Ka bare gyada ka tsanci mota da raffana, ka san ba wahala, abun yana zuwa insha Allah. Insha Allah. Maganin duhu fitila, Allah raba mu shiga matsala. Gaba mu kuɗi mu kirga dala, mahasada ko yan wahala, yan wahala, yan wahala, yan shagala, yan shagala. Wa'anda ba su gudun kasada, kai da ba mu guri mana. Mana ba mu guri mana. Muna zuwa. Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. Ku gaya musu muna zuwa. Muna zuwa. Ku gaya musu.